Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon da za mu yi a yanzu za mu yi shi ne akan wata hanya wanda za ka iya yin browsing a wayarka ba tare da wani ya kira ka ba, ko in ce flight mode ɗin wayanka yana kashe. Mafi yawanci za ka ga mutane ba su gane ba in suna so su yi browsing, alhali kuma suna so su kashe layinsu ba wanda suke so ya kira su, ba yadda za su yi, dole sai dai su fasa. To yanzu in Allah ya yarda mun gano wata hanya wanda ma ba application ba ne, a cikin dialer wayanka za ka je ka danna nambobin, kai tsaye za su kai ka cikin bayanai na cikin wayanka. Za ka ga wajaje sai ka sassaita abubuwa, sai ka zo ka buɗe flight mode ɗinka. Ko da yake ba dai sai na cika ku da zance ba, mu je mu nuna muku yadda ake yi. Da farko za ka shiga cikin dialer wayanka, za ka je ka shiga cikin phone, ko in ce dai duk wata dialer da kake amfani da ita. Ni bara in shiga cikin phone, sai ka zo ka taɓa wasu nambobi kamar haka, star hash, ga su nan a jikin screen kuna gani, star hash 46 sorry, star hash 46 36 hash star. Immediately kana gamawa za ka ga ya kai ka cikin wasu sirrika na wayarka kamar haka. Zai kawo ka nan gurin, za ka ga ya kawo ka nan wajen testing, sai ka ga phone information, usage statistics, wifi information. Sai ka zo ka taɓa phone information ɗin nan, dama bayanai ne na cikin wayanka na ɓoye. Daga ƙasa gashi can nan gurin an sa cellular radio power a kashe ne, to ni na riga na kunna shi, sai ka bar shi a kunne wajen cellular radio power ɗin nan. Idan ka bar shi a kunne, sai ka je ka yi browsing, sai ka fara buɗe datan ka. Bari mu buɗe mu gani, bara datan ta fara reading. Yau ga mata ta fara reading. Sai ka zo ka taɓa flight mode kamar haka, za ka ga datan wayan naka ma ta ɗauke. To bara mu je mu yi browsing ku gani. Bari mu shiga cikin Facebook Lite. Kai tsaye za ku ga ya kawo mu cikin Facebook Lite, alhali ga shi wayanmu tana a cikin flight mode ne ma kuma, amma ga shi nan kamar yadda kuke gani. Ga shi nan bidiyoyi duk ga su nan, za ka gani. Za ka iya buɗe bidiyo in kana da data. Duk ga shi nan dai, har za ka iya kallon bidiyo kamar dai normal yadda za ka yi amfani da datan wayanka, haka za ka yi. Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Ku kasance da Imran Tech Tube. Ina ƙara tunasar da ku da cewa ku daure ku danna min subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a lokaci.